Allah sarki ya mu je gaba Nuhu dan Hausa sunan wannan waka saukar baki a Kano sun dibo yan Yaraba wai sai sun murde zabe a Kano to mu zuba mu gani kai magaza kuma baki da wani su da mai bakin magana haka ne gara mana sarki mai iko sarkin baiwa Allah yanzu za ne magana akan maganar zaɓe a Kano. To Kanawa karko sake kowa ya kasa ya tsare mun ci zaɓe na zana sun je sun yi kulli a sama. Haka siyasar Kano a bata Kano waye ya kira waƙi a ƙasa. Haka in ma ka kira waƙi a Kano kamar kurame za su tsaya kamar makafi za su tsaya. Haka kai na tsiri gwamnan Kaduna muna ganin kuma girman ka da kimar taka cikin jama'a iya aka ka sanya kafar ka Kano wai ka je can zaɓe a kuma talakawan Kaduna suka yi magana mai kai ka kasa baki a Kano kan banga mu baya da kai in dai gwamna za a yi magana a nan cikin kanan dabo abba kabir shi ne namu dan ya ci dubu ya dar masa haka ya ci dubu ya dar masa kai jirgin sama baya daga mai nawa mun bar shi ta sha a shan bola muka yi magana tambayar da muka yi masa kai ciyaman dan Allah me ya sanya kafar ka Kano ba ma jin yaranka ba ka jin yaran mu ya sanya kawar ka Kano da matarsa ne suka sauka Kano sai ya ce wa matarsa gobe ki hau jirgi ki wuce muna nan mu a Kano akwai cikima a cikin magana ya ture matarsa don ya ga akwai kaya a ƙasa akwai mata a Kano akwai mata a Kano yasu murtala da su oda ko da sun kai 69 ciyaman kai ka wurin suna magana kaya don babu rage to kai Tinubu yau ina ka tsaya Ahmed Bola Tinubu ba ma jin yaranka kai ba ka jin yaran mu mai ya kai ya kafar ka Kano kai ka dubu ba kai rigima dan banga mai bakin alade ko Kanawa kar ku sake in dai ana wannan a Kano ko wannan mutum shi za a saka a kwana a tashi muna magana birom sai ya gwanna a Kano matakar dai za mu sake har ma gwamnan Kaduna me ya sanya kafar ka Kano akan maganar zaɓe na Kano ka tsaya wajen yankin ka kawai me ya sanya kasa baki a Kano na kagun mai kwalba da rufi shugaban kasa ma ai magana mu zaɓi wanda ya cancanta ba maganar gona da rufi na san in zaɓe za a yi abba kabir shi ne gwamna idan dai ba kulli a sama kai Kanawa kar ku sake dan an yi shirin kulli a ƙasa to kar mu sake kai bayan Allah na Kano muna da malamai a Kano waliyai ma a Kano Kano ta daba muka yi magana ko da me ka zo nan an fika ko da me ka zo an fika baban Halima mai zance da yawa ni su da mai bakin magana ya mutaba bayan Allah na Kano da malamai na Kano mu tare muna roƙon Allah a dawo ka fita bakai ya raba Allah kai ne Allah komai muka nema mu doshi wurin sarki Allah Allah kana ganin bayi ka su ne manafin karfi a Kano ya Allah mun roƙe ka Allah na ba mu da yan fin karfi a Kano to mu mun san jama'a ta Kano idan suka ce sai sun canji lalle ko sai sun canza dan ba mu barin kalwa a dani ka dubi yadda aka yi a Kano lokacin da Kwanko sake gwamna a sai suka ce mana ga malam shekarau bana za ya raya a Kwanko sai ya matsa a gurin dan shi baya neman fitina bayan da shekarau ya haɗa kuma ya ƙara yin mulki a karan an ci mu da addini ya ce mana bai da gida a Kano talakawa su taron dangi su ba shi kuɗi zai ɗora gini
ka tuna. To ya yi gidaje mai daraja ko a mai tama sun haura tara. Sun haura tara. A sokor ma ya ta da gini masu zafi sun haura shida. Yo gini ya kai ga gini ko da kuɗin makamai za su hada. Yo ashe har na manta an yi mai ahuwa a sama. Ya zo ne tafiya dole a yi ahuwa a sama. An yafe ma a sama. Ya zo an jo ne an yafe masa. Idan haka ne ya samu Kano, kaga irin haka za a gwada. Kaga ga Bola Tinubu, Adam Oshomola suna a wurin. Duk sun tare suka yi magana, a sai suka cewa Ganduje, je ka sha baicin ka kawai don ka gama cin gwamna a Kano. Kai talakawa ba mu bari. Wai sun ba shi gwamna a Kano. Jirgin sama za ya daga mai nawa mun bai shi kasa. Ko kun yi zaton mu ba mu sani. Dabara kanawa duk ku sani inda ana fin karfin ku ana gwada muku karfin nan wata rana a kwana ana tashi birom sai ya gwamna a Kano. To ku da ku kai maganar Falastinawa su magana murtalan sun lagaro mun gane iyo da shi da gawuna an gansu suna sata ƙuri'a kuma sannan za a bari yanzu ya aiwa haka to kanawa karko sake malamai ba kuɗi a ƙasa yara na kwanan yunwa an fara aiki an daina an rushe rumfunan jama'a an ce musu a za a ta da gini a yi wani gini na zamani abin ko da ma an yi ginin na jikin gwamnan su ne da gurin abin ban mamaki da samarin nan nasa da 'yan wakar nasa suna ta ziga shi yana tafiya yana toro ko yana juyi sai sun je ta ɓace a gurin da ta dawo za su tsaya. Za su dawo suna wake a basu na abinci. Allah. Kai, abin ban mamaki wata rana ina gida zaune sai na je wani labari an kama limaman juma'a. Wai an ji suna hudu ba suna faɗa halin gwamna. Ga kanawa na sallah, ga kanawa na addu'a. Alƙunutu suke ta maka Allahu ya kori bakar ya rawa yan banza masu jaka da dala. Talakawa na shan bakar wahala ku gaji kamar kuɗi ya kashe ku. Dubu kuɗi cingin a ƙasa ya sawo bofai riga na ɗaya da riga za ya wuce. Abin shi a tarbe kar ya wuce. Su ga su da nerori a ƙasa, mu ga mu cikin wahala. Cikin wahala su gasu da nerori jingim sannan kuma ba damar magana ƴaƴansu su hau mota su wuce suna ta zagin ƴaƴanmu suna ta kiran su da yan wahala tsakanin su da ƴaƴanmu sai dai su saka su ringa dafa ya suna kashe jama'a a ba su kuɗaɗe babu yawa sannan ga kwaya a sama Ga kwaya da yawa. yo irin su murtala su lagaro ko su gawuna sun zauna idan kaga sun taron jama'a su ba su kuɗaɗe babu yawa amma kuma ga kwaya da yawa su gaya wa yaran nan ka duk wanda ya zage mu yokar ku yadda ya sha da gudu ku bi shi ku zare dan iska kaji murtala ƙarin da suka yi Kaji murtala dan gidan su lagaro tsarin da su. Tsarin su suka. an ce mana ai su gidar sintir mun ga gurin da abin ya tsaya su gawuna an waɗo da wuya su murtala wanwar a ƙasa rabatse golo a ƙasa Ta dawo gida, an yi ta dawo, an yi jifa ya dawo. abba gida sabon gwamna ko suna so ko sun ki kai Allah ya bawa yan rigima ya za su iya daga nan ba na zan tashi ciranin nan za na bari na daɗe a Abuja wallahi tun zamanin wancan mulki da shekaru ya waka Kano sunan wannan waka wakar saukar baki a Kano gwamnoni duk sun kazaka wai sai sun murda Kano to ƙarya za ku mana Sai sun murna zaɓen nan na Kano. To Allah ya bi ku. sun gayawa malam garuje je ka sha baicin
sake. Wai ya je ya bacci sa kawai. Canji dole bana za mu gwagwa. Dole ai canji a Kano dan Garba. Dole ai Allah. Mala in garin nan zai kare sai mun canji a Kano. Dole sai mun canza ko ba a san Allah. Wallahi sai mun canza dan Garba. Sai mun yi canjin gwamnati ko ba su san Allah. Ai ba yau aka fara ba. Kwankwasa ma an yi mai ya haƙura. Bare wani ɗan iska.